Shin kana shiga damuwa idan wani ya tura maka message amma kafin ka buɗe ya goge wannan message ɗin? Idan kana amfani da Android ne zan so ka biyo ni domin in nuna maka yadda za ka yi amfani da wani feature ko wani application domin ganin message ɗin da aka goge maka kafin ka gan shi a cikin WhatsApp. Da farko kana buƙatar ka ɗauko manhajar da za ka yi amfani da ita. To manhajar da za mu gwada da ita sunanta What is Removed. Akwai manhajoji da yawa amma mu mun zaɓi mu yi amfani da wannan sabida mun san yadda take kuma abubuwan suna da kyau. Idan ka buɗe nan kun ga farkon buɗewa kenan, in kuma downloading za ka yi za ka danna download tunda ni ina da ita open kawai na yi. To za ka danna next, za ka yi gaba ɗaya, za ka je za ka ba da permission kamar wanda kuka gani na yi allowing, dole sai ya ba da permission tukuna. Za ka ba da manhajojin da kake so a gane ko manhajojin da kake so a ringa saving message ɗin. Misali zan zaɓi iya WhatsApp, in Facebook ne har da Instagram ga su nan duka har da Snapchat, to za ka saka su. Kana so a yi saving files ɗin ne? To in kana so za ka sa kana so, in ba ka so kuma za ka sa no. To yanzu za mu gwada, sai mu gwada zuwa daga kun ga business WhatsApp ga normal WhatsApp. Sai mu gwada tura saƙo zuwa ga normal WhatsApp, business WhatsApp ɗinmu. Gashi nan. To idan muka tashi sai mu turo saƙo daga ya shigo bari mu ce salam, bari mu fita don kar ya nuna mun gani. Salam, kun ga salam ko? To sai muka zo muka goge, muka sa delete for everyone. Kun ga ya tafi? To sai mu fito, sai mu zo mu shiga manhajar. Idan muka duba za mu ga cewa ga message ɗin nan ya shigo a sama. Duk da cewa in mun koma misali in mun koma cikin WhatsApp za mu ga cewa ga shi nan wannan message ɗin an goge shi amma kuma still ga shi nan ya yi appearing a nan. To dai wannan shi ne, akwai wasu hanyoyin dai amma wannan ita ce mafi sauƙi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna min like sannan ku yi following ɗina don samun irin bidiyoyi kamar wannan, sannan ku yi sharing don wasu su amfana su ma su yi amfani da damar. Na gode.